ɗigon na wannan makon za ta yi magana ne akan ma'anar shahada da matsayin shahidai. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda a cikin littafin samai girma yake cewa wa shuhada wa inda rabbihim lahum ajruhum wa nuruhum, ma'ana su kuwa shahidai suna da lada mai girma gami da haske a gurin Ubangijinsu. Na shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa. Ya Allah ka yi masa salati shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka fi turbansa da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka lallai Allah maɗaukakin sarki yana da bayan da ya zaɓe su kuma ya keɓance su da darajar shahada. Allah mai girma yana cewa وليعلم الله الذين امنوا ويتخذ منكم شهداء, معنى ان يهكني دون اجرب مؤمني اكما بانبانچه wadanda suka tabbata akan imani akuma karrama su wasu mutane da matsayin shahada akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mai girma da daraja, saboda girma da darajar shahada ne da ma'anonin sunayenta suka yawaita. Shahada ne wato shahidai ne sune sabo wato su shahidai ne saboda Allah madaukakin sarki ya sanya mala'iku sun ma musu shaida da cancantar shiga aljanna. Shahidai ne su saboda suraye yuni a wurin Ubangijinsu da yake azurta su. Shahidai ne su saboda suna ganin abinda Allah madaukakin sarki ya tanadar musu na ni'imomi tun a duniya. Shahidai ne su saboda sun ga gaskiyar alƙawarin da Allah mai girma da buwaya ya yi musu, da ma wasu ma'anonin masu kyau waɗanda suke ƙara wa kalmar shahada girma da daraja, suke kuma bayyana matsayin shahidai a wurin Ubangijinsu. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa walladhina qutilu fi sabilillahi falayudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, ma'ana lallai ayyukan waɗanda aka kashe su wajen ɗaukaka kalmar Allah ba za su taɓa ɓaci ba, da sannan Allah zai shiryatar da su ya kuma datsar musu da zukatansu, zai kuma shigar da su aljannan da ya yi musu bayani. Babu abin da ya kai a yi fata nagari wajen samun rahamar Allah sama da mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa saboda ƙasarsa da ba ta kariya, ya kuma rasu saboda haka, inda zai sami tsayin shahada. Wannan kan kasuwanci ne mai riba da san babu asara a ciki. Allah mai girma yana cewa إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة, معنى للي تبس الله مرؤوك كنسلكي يا سيرايك المؤمنين دوكيو ينسو أكن زي باسو الجنة. للي مقامي شهادة ديني دقيتك من يمك آمي أقولن الله ميجر مادة أوكاكا إتا شهادة أكن هنير الله مرؤوك كنسلكي تاكسو كشي كشي ما في جرمان مزعي أتكنسو إتا شهادة دعكي وجم كسكنتر مكيا saboda baiwa ƙasa kariya da kuma neman yardan Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu abinda Allah madaukakin sarki ya fi so sama da digo biyu da kuma tabbai biyu, digon hawayen da ya fito sakamakon tsoron Allah da digon jinin da aka sheƙar saboda ɗaukaka kalmar Allah. Tabbai biyu kuma su ne taban da aka yi wa mutum akan hanyar Allah da taban alaman farali daga cikin farallan da Allah madaukakin sarki ya farlanta. Akwai nau'o'i na shahada da ba sa ƙasa da daraja gami da matsayin wannan. A cikinsu akwai duk wanda ya yi shahada wajen baiwa ƙasarsa kariya ko wajen baiwa wani abu mai wato na cikin kayayyakin albarkatun ƙasa kariya, ko da ta dalilin aikinsa ne da yake yi domin ci gaban ƙasa, kamar ɗan sandan da yake tsara wuraren ibada da kuma wanda yake kare wuraren yawon shakatawa na ƙasarmu, da kuma wanda yake baiwa wuraren kayan tarihi kariya, wanda zai yi shahada saboda ikhlasinsa wurin gabatar da aiki da fatansa na ganin cewa ya gabatar da aikin kamar yadda ya kamata. Duk wanda yake bin irin wannan gwadabe to dukkansu suna yi ne fi sabilillahi, kamar ma'aikacin da yake kiyaye dukiyar al'umma yake kuma yin shahada, ya kuma yi shahada saboda haka. Haka ma wanda aka kashe shi wajen baiwa ƙasa kariya ko wajen baiwa waninsa ko kuma wajen baiwa wato kansa kariya, haka kuma wanda aka kashe wurin kare mutuncinsa ko mutuncin waninsa ko kare dukiyarsa ko dukiyar waninsa shi ma shahidi ne.
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda aka kashe shi wajen kare dukiyarsa shahidi ne, wanda aka kashe shi wajen kare ransa shahidi ne, wanda aka kashe shi wurin kare addininsa shahidi ne, haka ma wanda aka kashe shi wajen kare iyalansa shahidi ne. Duka waɗannan suna baiwa ƙasa su kariya da albarkatun ciki ne gaba daya, suna kuma kare dukiyoyi da rayuka da mutunci da addinin musulunci ya haramta yin ta'addanci akan su, ya kuma bayar da umarnin a kiyaye su, a kuma ba su kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa jinin musulmi da dukiyarsa da mutuncinsa sun haramta wani musulmi ya keta su. Ganin cewa shahada wata babbar kyauta ce da Allah mai girma da buwaya yake bayar da ita ga mafificin halittunsa bayan annabawa da manzanni, hakan ya sanya suke a mafificin matsayi a ranar alkiyama. A cikin sakamakon da shahada take gadarwa akwai lallai shahidai ba sa fuskantar tsananin wurin rasuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce shahidi ba zai ji zafin kisa ba sai gwargwadon irin yanda kowannenku yake jin zafin sukar allura, sannan kuma ana samun aminci ga barin azabar kabari da fitinar da ke ciki. Wani mutum ya ce, ya manzon Allah, menene ya sanya mu'mina ana fitinar su a cikin kabari in ban da shahidi shi kadai? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa, ai kuwa sarar takubban da suke kansa sun isa fitina, haka ma ayyukansa na gari ba sa yankewa har abada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ana dakatar da ayyukan duk wanda ya rasu banda wanda ya yi ribadi saboda Allah, shi kam lallai za a ci gaba da bunƙasa ayyukansa har zuwa ranar alkiyama, a kuma ba shi aminci ga barin azaban kabari. Sannan kuma akwai lada mai yawa da kuma manyan kyaututtuka. Lallai shahidi ana gafarta masa ne tun farkon tunkuɗowar jininsa, za kuma a nuna masa mazauninsa a aljanna, a kuma tsayatar da shi ga barin azabar kabari, a kuma amintar da shi ga barin razani mafi girma. Haka ma za a tashi shahidi a ranar alkiyama ne cikin karamci, inda zai rinka kamshi tamkar almiski. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, ba za a taɓa yi wa wani rauni ta hanyar Allah ɗaukaka kalmar Allah ba, alhali Allah ne shi ne ya san wa yake yi dominsa. Face a ranar alkiyama ya zo da launin jini, amma kamshinsa kamshi ne na almiski. Wannan kenan, ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah maɗaukakin sarki. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni, shugabanmu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu. ‘Ya’yan uwana musulmai, lallai shahidai masu tsarki za su ci gaba da dawwama a cikin tarihin al’umma a matsayin misalai na sadaukar da kai da gwarzantaka da daraja, da kuma su zamo abin koyi. Allah maɗaukakin sarki ya so su ne ya karrama su da rayuwa ta haƙiƙa ta kuma har abada, rayuwar da bata da kama. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Ma'ana, kada ku taba zaton cewa waɗanda aka kashe akan hanyar Allah matattu ne, a araye suke rayuwar da Allah ya barwa kansa sani, suna nan wurin Ubangijin su ana azurta su da arziki mai faranta rai da Allah ne kawai ya san shi. Farin ciki da murna sun lullube fuskokin su sakamakon abinda Allah ya basu na wasu abubuwa da aka kebance su da su saboda falalarsa. Suna kuma farin ciki da murna da ‘yan uwansu da suka bari a raye a duniya, suna tsaye akan hanyar imani da jihadi, da cewa lallai babu tsoron wani abu, wani abin ki da zai same su, ba kuma za su yi baƙin ciki saboda wani abu da suke so ya kuɓuce musu ba. Fuskokin shahidai suna walƙiya saboda baiwar da Allah ya yi musu na ni'imar shahada da ni'imar aljanna da babban karramawar da Allah wato da aka yi musu. Lallai shi Allah baya tozarta ladan mu'minai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, ruhinsu suna cikin wasu korayen tsuntsaye, suna da filtullu da suke rataye a al'arshi, suna kai komo a cikin aljanna zuwa duk inda suka so, sannan su dawo
wato sannan su dawo zuwa wurin waɗannan fitullu sai ubangijin su yayi musu wata duba yace shin akwai wani abu da kuke sha'awa sai su ce wani abu ne kuma muke sha'awa alhali ga mu muna cike koman mu a cikin aljanna kuma muna zuwa duk inda muke so akai musu haka har sau uku da suka ga ba za a kyale su ba tare da tambaya ba sai suka ce ya ubangiji muna son a mayar da ruhin mu cikin gangan jikin mu saboda sake kashe mu akan hanyar ka sai ya ga cewa ba za su wato ba su da wata bukata sai ya bar su lallai duk wanda ya roki Allah madaukakin sarki shahada da gaskiya tare da ikhlasi Allah madaukakin sarki zai kai shi zuwa ga wannan matsayin annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk wanda ya roki shahada da gaske Allah zai kai shi mukamin shahidai koda ko ya rasu akan shimfidar sa duk wanda aikin sa shine baiwa addinin sa da kasar sa kariya da kiyaye albarkatun kasar aka kuma kashe shi akan hanyar Allah to shahidi ne shi madalla da duk wanda Allah madaukakin sarki ya zabe shi ya bashi shahada ya girmama shi da abokantakar annabawa da siddiqai da salihai wane kusanci da abokantaka ne suka kai wannan kusancin Allah mai girma da daukaka yana cewa waman yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa ma'ana duk wanda yayi imani duk wanda yayi wa Allah madaukakin sarki da manzansa biyayya ya kuma miƙa wuya a gare su ya yarda da hukuncin su to yana cikin waɗanda Allah madaukakin sarki yayi musu ni'imar shari'a da dacewa a duniya da lahira cikin annabawan sa da mabiyan su da suka gasgata su suka kuma bi hanyar su da waɗanda suka yi shahada akan hanyar ɗaukaka kalmar Allah da salihan bayin da zukatansu da ayyukansu suka kyautatu wasu abokan tafiya ne suka fi waɗannan nagarta lallai abokin zamansu baya taɓewa ba kuma ya ƙosawa da zantuttukansu ya Allah Ubangiji muna roƙonka ka ƙara rahama ga shahidanmu ka kiyaye mana ƙasarmu da kuma kiyaye sauran ƙasashen duniya baki ɗaya ka yi salati da tsira da aminci shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako.